ki akan ki na jura da kwanso, za na faɗa muku wacce nake so. San ka ya sani cikin wani tarko, rai ya sama abin da ya tarko. Ko na hau sama dole na sauko, za na jira tafiya da na farko. Ko da za a kira ni da soko, sanki ya mamaye sako-sako. Gani gare ki a ɗauke da koko, ko za zan bar kwanan shago. Alƙawari a gare ni ka ɗauka, ko a ina kake ni zan bi ka. Wacce na ganka tana kallon ka, ko ni ko ita dole a ɗauka. Ke ma kin san banda kamar ki, to rike alƙawari mai ɗaki. Gashi ido ya ɗau hotonki, ko bacci nayi sai na ganki. Kai ɗaya za na kira ka da hobi, domin na yi roƙo gun rabi. Inda ka ce na bi ni nan zan bi, so ka biya mini babi-babi. Ina fara'a zarar na ganki, To ka taho hasken annuri, gashi dukan yarda kin bani. har na gan saman wani tsauni. Sam karki canjin launi, Dan Allah to kar ka guje ni, karɓi akala jalin zami. ka san na fiye zafin kishi. So shine soyayya. To jama'a assalamu alaikum, masu kallon mu da masu sauraron mu kuma da masu jin mu na gida da na waje. Ku tallan sabon channel din mu Mikiya Top 24 TV. Domin ci gaba da nishadantar da ku da faɗakar da ku, ku kasance da Mikiya Top 24 TV. Ku kasance da Mikiya Top 24 TV.